Mutum shidda sun mutu a rikici tsakanin 'yan bindiga da 'yan banga a Sokoto. Barkanku da zuwa muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karanku na farko, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe dai mana subscribe a danna like sannan a yi comment. A Najeriya wani rikici da ya auku tsakanin 'yan bindiga da 'yan banga a garin Gada na jihar Sokoto ya yi sanadin mutuwar mutum aƙalla shidda, ciki har da wasu kwamandojin 'yan banga biyu. Wannan lamarin ya faru ne yayin da matsalar hare-haren 'yan bindiga ke ci gaba da addabar jama'ar yankin na Gada. Wani mazaunin garin ya bayyana wa muryar Arewa Hausa TV cewa ranar Alhamis da 'yan bindigar suka kai wa wani kwamandan 'yan banga farmaki inda suka kashe shi nan take. Ranar Juma'a kuma suka tare wani kwamandan a hanya tare da ƙaninsa suka kashe shi bayan sun sassare ɗan uwansa da adda. Duk da yake ƙura ta lafa, mutumin mazaunin garin na Gada ya bayyana cewar sun jima suna fama da hare-haren 'yan bindiga tsawon shekaru uku. Idan maraice ya yi sai magidanta su fita wajen gari ɗauke da fitilu da makamai suna gadi, yayin da a wasu garuruwan da maraice ta yi wasu ko sallar isha'i ba sa iya samun yi za su fita wajen gari kuma ba za su dawo ba sai da asuba. Idan ka ga an bar mutum cikin gari to tsoho ne, amma duk wani mai jin ƙarfi ko mace ko namiji ko yara za su tsere daji su ɓuya su kwanta, ba za su koma gida ba sai da asuba. A wasu yankunan ko noma ba a isa a yi gonaki su yi nisa da gari saboda ko da 'yan bindigar ba su ɗauke mutum ba to suna iya yi masa duka. Ta'adin da 'yan bindigar suka yi wa mazauna Gada. Wani magidanci a garin na Gada ya ce 'yan bindigar sun kore musu dabbobi sun kuma kashe mutane da dama tare da sace wasu da ba a san adadinsu ba. A wasu lokutan inda suka sace mutum sai iyalai da dangi sun bi garuruwa neman taimakon kuɗi don a samu su sako shi. Babban abin da yake ciwa al'ummar yankin tuwo a ƙwarya shi ne yadda 'yan bindigar suke kwashe mata su kai su daji suna cin zarafinsu ko kuma su sace mai jego su bar jariri, al'amarin da ya sa magidanta da dama sun tsere sun bar iyalinsu a halin yasu. Wane mataki jami'an tsaro suka ɗauka? ASP Ahmad Rufa'i shi ne kakakin 'yan sanda a jihar Sokoto ya bayyana cewar wasu mutane da ake zargin 'yan bindiga ne ko 'yan banga sun kutsa wata kasuwa a garin Gada, inda suka kama wasu mutane kusan shidda waɗanda daga baya aka gano gawarwakinsu a gefen kasuwar. Al'ummar garin sun sanar da 'yan sanda kuma 'yan sanda sun je kan gawarwakin waɗanda aka tabbatar da mutuwarsu. Har yanzu jami'an tsaro na ci gaba da bincike tare da ɗaukar matakan shawo matsalar a jihar ta Sokoto. Barkanku da zuwa muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karanku na farko, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe a danna like sannan a yi comment.